fa ita ma ta shi ta kama take yi ba wanda ya isa ya hada miji da ita ni kuma zan nuna mata maganar ta ƙaryata ta sha ƙarya sai na saka su kwanci da ita da mamaki to kin ji abin da na yanke shawara idan na bar Muhammad haka ban ci ribar tarayyan mu ba ban ci bari ba wallahi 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 jamjam sai na saka maman yaran nan kuka sannan zan sa musu kuni sai na saka ta hawaye wallahi da na yi niyyan yanda muka yi dake ba ni ba shi har abada ne blocking din shi dukka amma na zauna ne tunani jamjam idan na bar mutumin nan na bar banza wallahi wallahi jamjam ba aure muka yi ba ƙarya muka yi ni kuwa ina so in tabbatar wa duniya tabbas na yi aure da shi ko da za a yi tarihin sautiyan nan za a ce daga baya fa ya aure ta Hassan haihu dan Muhammad sai yayi yawo a doran ƙasa ni da shi wallahi sannan hankali da zai kwanta idan na bar shi haka jamjam ban ci riba ba kuma ba dan komai ba dan in kwanta da hankali na ciki ya shige ni wallahi ciki na shiga ta jamjam sai yanda nayi da mutumin nan kaman yanda ne mamantari